Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. Ina da ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Ina so in ja hankalin mutane domin ku gane ita rayuwa fa da inda ka shiga mutuncinka shine ka riƙe gaskiya. Mutuncinka shine ka riƙe gaskiya kuma kar ka zalunci na ƙasa da kai. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru sarkin waka ya fito yayi magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya saboda mutuncin masana'antar su suna ganin yafi mutuncin ɗan adam, kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni bana ganin ka ci zarafin wani ko kuma kai wannan ka zalunci mutum mafita bace ba. No, tsakani da Allah abinda sarkin waka ya faɗa a masana'antar nan ta kani da almost wajen na kai shekara 15 a cikin harkar nan ko 10 misali ma a takaice. Duk wani abubuwan da yake faruwa na zalunci, a ɗauke ku a tafi location, a je a yi shooting, a dawo kowa yana jin yunwa, ba wanda aka ba ko sisi, wani zubin ma ko kuɗin motar da zaka je gidanku ma baka da shi. Duk mun yi wannan rayuwar. Ni editor ne, na koyi editing a Media Suit. A nan 'yan fim da yawa wasu suka sanni, kuma a nan suke zuwa su kawo mana aiki. In ba zan manta ba, a cikin mutanen da Naziru sarkin waka yake magana a kai, ciki har da Ali Nuhu, in ba zan manta ba a shekarun baya da suka wuce, wajen shekara kusan 5 ko 6 ko 7 zan iya cewa da suka wuce, dan na dan manta shekarun. Akwai wani fim da ya taba kira na zo Kaduna na masa editing, wani namiji kanin ajali, wanda hadda fatila dan a ciki. Kusan sai da na shafe wajen sati guda a Kaduna na editing na fim din. Na gama kuma muka zo Kano, na yi trailer, na yi editing, aka yi polishing fim, na ba su kwafi ya fita kasuwa, amma fa ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Haka na yi ta haƙuri da abin ya ci ni na rasa yanda zan yi. Na zo na samu Ali Nuhu a Ni'ima Hotel, ba zan manta ba, na ce masa hakki na fa na aiki da na yi ba a biya ni ba. Kuma a lokacin muna yin editing a office in mun ga kawo editing na film 1 and 2, abinda ogan me yake karba, yana karban naira 100-120 har da trailer, amma aka bani hakki na. Ne ta bibiya, na samu Ali a Ni'ima, muka yi magana, ya ce ba matsala zai yi magana da producer, za a bani hakki na. Muka zo da kyar muka zo har Kaduna. Wata ran ba zan manta ba, a NUT na je na samu Ali Nuhu, na ce masa hakki na fa na biyo fa a bani, saboda na yi aikin nan na gama, fim har ya fita kasuwa ba a bani hakki na ba. Saboda haka ina nema, ni ba zuwa nake bara wajen wani ya taimake ni ba, ni ba maula nake zuwa wajen ku ba. Aiki na maka, ka sallame ni a aiki na, kuma kai ka kira ni wannan aikin. Ali Nuhu ya dauki da kyar dai, sai da muka kwana 1-2 sannan ya kira ni ya tura min 40,000, 40,000. So na haƙura, na karɓa, na rabu da wannan. So akan wannan abin da na yi, shi ya jawo min farko muka dan fara samun matsala da Ali Nuhu, wanda a lokacin ba zan manta ba, akwai wani fim din shi Jinin Jikina da za a yi, fim din Umar M Sharif ne, za a yi shooting a Kaduna. Umar M Sharif ya daga waya ya kira ni, ya ce Ali, za ka yi mana editing saboda mun ga ka iya kaza da sauransu. Na ce to ba damuwa, na gode. Muka yi magana da shi, ya ce amma shi yana da karamin karfi, da Allah zai bani part 1 zai ban 20,000, fim ɗin 1 to 4 ne zai ban 80,000. Na ce na ba matsala, zan yi a haka. So bayan kwana 1-2 shi da kansa Ali Nuhu ya kira ni, ya ce min wannan fim ɗin fa ba za a yi da ni ba, saboda ya riga ya yi wa wani magana, kuma ni na san duk dan na yi magana wancan hakkin nawa ne a baya, shine ya ja min wannan problem ɗin. Amma kuma inda Allah yake sha'anin yake abinsa, again kuma a lokacin na samu aiki the same thing, muka haɗu kuma a location ɗaya a Kaduna, muka haɗu da shi Ali Nuhu, muka ya ganni ma ina yin wasu aikace. So ina so mutane su gane wani abu, wannan abun ba wai in tona za a yi, za a tono abubuwa da yawa marasa daɗi, amma ku zo kuna maganan ƙarya, kuna maganan wai kaza mutuncin masana'anta, mutuncin ɗan adam bai fi mutuncin Kannywood ba. Allah ma da kansa ya ce ya karrama dan adam, wani dan iska kawai ya zo ya ce wai shi mutuncin masana. Haka akan kes din Ummi Rahab ba zan manta ba, akwai shi ma wannan Falalu Dorayi kira na yake ce min in jare hannuna daga cikin maganan nan, saboda
ina zuban musu da mutuncin masana'antar fim. Na ce masa yanzu mutuncin mace mutuncin ta yafi mutuncin Kannywood ne? So ina so mutane 'yan Kannywood su gane wani abu, mu ba wai muna kin Kannywood bane ko kuma ba ma so, amma ba yanda za a yi ku dinga daukan wai dan adam ba a bakin komai ba, wani ba ku san baiwar da Allah ya mai ba, wani ba ku san waye shi a gurin Allah ba yanda za a yi mutum ya maka hidima ko ya maka aiki ko ya yi ma wani abu wanda za ka ɗauki haccinsa ka bashi, wanda Allah ya ce duk wanda ya maka abu in dai ya ma kafin guminsa ya bushe ka biya shi haccinsa, in baka da abun bashi sai ka gaya mai wane ka yi haƙuri abin nan kaza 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 kaza. Amma bai kamata ku dinga zuwa kuna cewa kaza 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 kaza, shi ma duk a haka saboda wannan rigimar na Ummira Falal Dorayi zuwa ya cire na a gidan Badamasi. I don't care, ban damu ba saboda na san na yi taka rawa a ciki kuma dan an cire ni is normal. So ban san me yasa mutanen nan ba sa son a faɗa musu gaskiya ba, daga an faɗi gaskiya sai mutane su zo su dinga adawa, ai kai munafiki ne, kai waye bakin wa za ka yi wa bakin ciki. Allah kada ka bani, Allah kada ka dawwamar da ni a duniya in har zan kalli wani dan uwana ya samu ni'ima in masa bakin ciki. Ba ma bakin ciki da kowa, amma duk inda gaskiya ta zo a faɗe ta, wannan shine adalci, wannan shine adalci. Ba yanda za a yi yarinya daga ta shigo harkan nan wani zubin da yawa maganar da sarki ya faɗa gaskiya is true. Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na san zuciya, mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce? So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu 'yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah ba azzalumin bayansa bane, kuma duk wanda ya zalunci wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka Naziru sarkin waka wayanda suke iya tsayawa su fito ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama azzalimi wallahi ko kai sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. Dukkan mu ƴan adam ne, za mu iya yin daidai, za mu iya yin ba daidai ba, amma duk inda muka yi kuskure Allah ya Ubangiji ka yafe mana kuma ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Wannan shine. Amma mu dinga gaskiya mu rike ta kawai, mu tsaya akan gaskiya. Ina gaya mutane wallahi duk masifar da muka shiga a ƙasar nan wallahi azimu ya ta'allaka ne da zalunci, kuma zaluncin ma na ƙasa waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ana ganin ba komai bane ba. Wani karka ganshi a kaskance a wulakance, baka san waye shi a gurin Allah ba, wallahi ya fi ka mutunci da kima da daraja a gurin Allah, kai baka sani ba. Amma kana kallon sa a matsayin kaskantacce, wulakantacce, ko kuma bai isa ba, wallahi wannan kuskure ne, kuma in muka ci gaba da tafiya a haka wallahi al'azimu babu inda za mu ji. Dan haka mu kiyaye waɗanda ake zalunta a daina zaluntar su, a yi adalci. Yawwa Allah saka wa sarki Alinu sarkin Kannywood, Allah saka masa da alheri game da abubuwan da yake na alheri. Abin da yasa nake faɗar haka, akwai ta uwa kuma kaka Ladin Cima wacce aka fi sani da Tambaya, uwa ce a harkar fim, wanda ta ce tana yin fina-finai ana biyan ta 3,000 4,000. To ya danganta da wani irin fim take yi. Kun san shi fim daraja ce da shi. A duk wanda yake fim ba wanda zai ce fim bai masa riga ba, bai masa wando ba. Da kai ba kowa bane, da ke ba kowa bace, da Allah ya mai da mu wani abu sanadiyar harkar da Allah ya zame ta, wato ita ce harkar fim. Abin da yasa nake faɗar harkar fim, shi akwai wanda za a biya ka 3,000, akwai wanda za a biya ka 2,000, akwai wanda za a biya ka 10,000, 100,000 har miliyan 1 wallahi ana biyan jarumai. Kowa ya sani fim ba inda bai kai ba, har gidan shugaban kasa, gidan gwamnoni, duk sanadiyar fim ya kai, ko mace ko namiji. Abin da yasa nake faɗar haka, magana ce ta kawo magana. Abin da yasa nace Allah saka Alinu da alheri, ita baiwar Allah nan a cikin hirar da aka yi da ita za ku ji ta ce ta shiga cikin damuwa, ta kuka, damuwar da ta ce duk duniya ba wanda zai cire ta sai dai Allah, da wanda kuma suka taimake ta. A wannan taimakon da ji ta ce an taimake ta, sarki Alinu shi ta kirawo tana kuka, ya ce baba me yake faruwa? Ta ce wallahi gwamnati ta rushe gidansu,
kuma yanzu ta rasa inda za ta sa kanta, ba ta da yanda za ta yi, ba gidan kwanciya. Ya ce taho gida. Ta taho gida da safe, suka karya suka ci abinci. Ya ce mata me damuwa? Ta ce ai damuwa ta gida ce, a rushe gidansu kuma yanzu bata san inda za ta sa kanta ba. Ya ce kina da wani abu? Ta ce tana da wani abu na kuɗi amma kuɗin bai taka kara ya karya ba. Ya ce ta kawo wannan kuɗi. Alinu ya ɗauko maƙudan kuɗi fa ya je sa aka saya mata gida a Maidile. Suka haɗu da wani bawan Allah babban mawaƙi Kamilu Koko, ta da gidansa ta tare take zama. Kamilu Koko ya kawo taimakonsa aka saya mata gida babba fa. Aka gina mata, aka yi mata tiles, komai Alinu shi ya dinga yi, ya dinga zuwa gidan ma aka dinga gyare-gyare gidan har aka gama aka yi komai baiwa Allah nan ta tare. Da ta tare ta dinga masa addu'a, ta dinga masa addu'a, ta dinga masa addu'a. Baiwar Allah nan ta ce Allah saka masa da alheri, ya ce ba komai. Daga baya ya kira ta fim ɗinsa. Ya sa ta fim din ya bata 40,000, ta ce wallahi ba za ta karba ba sakamakon wacce kyautata da ya mata. Ya ce wallahi sai ta karba, ai wannan haƙƙin ta ne. Kun ji wannan kenan. Sannan kuma Alinu da kake ganin shi a harkar fim wallahi kaf shine yake yin kyauta ma ba wanda ya san yayi ma ba ya san ka sani. Allah ya ji kan Ahmed Isuhu. Yanzu har yanzu Alinu yana tare da family Ahmed Isuhu. Duk Ahmed Isuhu yan fim din mu ba wanda bai kyautata ba zamanin sa, amma wa yake kula da irin yan uwansu ko wani abu. Alinu shine dan fim zai shiga case ko na rashin lafiya ko na haihuwa ko na aure ya zo ya taimaka maka. Alinu shine yake jagora akan wannan abin. Ban manta akwai dan fim da lokacin zamanin Boko Haram aka yi masa, aka zo shi kamaraman ne ake zargin shi da irin tripod ko mai mutane yan gwa suke zata kamar shi dan Boko Haram ne, aka kai shi kaf dan fim din ba wanda ya je Banfai. Alinu shi yake zuwa duk irin wannan kesin. Harkar aure wallahi Alinu da kan zuwa kaf yan fim wanda ya aure wallahi mutane sun fi 20, ka ji na rantse maka, wanda shine sadaki shine komai. Alinu jagora ne akan harkar fim. Sannan kuma duk wanda kaji ya zo yana zagin bim ko yana wani abu, to sai dai in ka san shi gwano shi ke jin warin jikinsa, abin da kake yi ne kake tunanin wasu suke yi. Sannan producing fim da ake yanzu kamar mai shadda shekararsa nawa ne, yaro ne shigo harka fim yanzu kaf duk fim din da yake yana biyan kowa haƙƙinsa. Yanzu ba wai cika baki ba, shekara ta wajen 20 ina producing fim. Kwanan nan nayi fim Jaruma, nayi Makota, nayi Daga Tuna. Fim ne wanda jarumai sun fi mutum 20, ba wanda ya taɓa yi na su biyar. Ba wanda ya taɓa yi na su biyar tun da nake harka fim, kowa mutunci muke da shi. Haƙƙin mutum ka sauke shi ne zaka ke nasara. Sannan kuma shi kyautatawa ba wai fariya ake ba a rayuwa, ka zo ka ce kana da kaza kana da kaza ina da kaza. In za ka kyautata a dan adam ka kyautata masa ba wanda ya sani. Ko addinin mu haka yace kai kyauta hannun hagunka na dama, kai kyauta da hannun dama na hagu ma bai sani ba. To wallahi abin da Alinu yake yi. Kuma baiwar Allah na ai shi fim dama haka yake. Shi fim da kuke gani duk da kuna ganin abubuwa dai a duniya, al'umma ku shaida ne. Duk wacce ta zo harka fim ko wanda ya zo harka fim ba wai fim din ne ya bamu wannan kuɗin ba. Mutanen gari abokanan arziki saboda soyayya mutum zai kira ka harkar 10,000 ya baka 100,000. Sannan za a kira ki talla. Yanzu nawa ake yin talla ne? MTN ka gama ta an hoton ta kawai za a safa nawa ake bata. Pepsi, Coke, duka manyan kamfanin nuka za a je a talla nawa ake bayarwa. Su kansu iyayen ban manta Allah cikin mai aya talla nawa ta dinga yi. Uwa ma kawai shi kuma ɗaukaka daga Allah take da nasara daga Allah take. Akwai wanda shekarar su nawa za ga harkar fim din Allah bai ba su dama ba. Akwai kuma wanda suna harkar fim din sun zagi harkar fim din, Allah ya nuna musu ba su isa ba. Ai Allah shi yake kamu, duk ba mu san zamu fim ba, Allah ya kamu. Kuma da ana zaɓar sana'a ai ba wanda zai zaɓi, duk duniya kowace sana'a mutum yake yi zai iya cewa ya fi sha'awar waccan. To haka Allah ya kama harkar fim, duk abin da ga ana yi kowa da irin abin da Allah ya bashi. Arziki na Allah ne, ba wanda isa wani arziki sai Allah. Sannan kuma duk abin da ka samu rabanka ne, kuma ka yarda da kankani kaɗan mai albarka shi ake so a rayuwa. Sannan kuma ita uwa ce kuma kaka ce, za mu iya mata uzuri game da shekaru. Shi ɗan jarida yana zirma mutum ne, ko saurayi ne za a iya zirma ka faɗi abin da ma ka ce ya ma na faɗi haka, bai kamata a ce na faɗi haka ba. To don haka mu mata uzuri, uwa ce kuma kaka ce, kuma mune mata fatan alheri. Kuma duk wanda ya ba da taimako ya wani abu, producers suna yi kuma suna taimakawa sosai. Ai arziki ne ma, jaruman nawa ne, iyaye nawa ne mutum ya kira ka harka fim din ko 1,000 baka arziki ne. Ina gaya muku shi fim kuɗi ne, har na kyauta wallahi. Duk dan fim din da yake fim ya san ya je yayi fim din kyauta. Duk mawaƙin da yake waka ya san yayi waƙar fim kyauta ko waƙar siyasa duk yayi kyauta. To ya danganta. Dan haka muna yau kowa fatan alheri, Allah sa mu gama lafiya. Mu harkar mu uwa ɗaya ne uba ɗaya ne, ba wanda baya taimakawa kowa, dukkan muna taimakawa junan mu.
da kuɗi da ba kuɗi, da rasuwa da rashin lafiya, duk muna taimakawa junanmu. Allah ne ya haɗa mu, wancan daga gari kaza, wancan daga gari kaza, wancan daga unguwa kaza, wancan daga unguwa kaza, duk ba mu san za mu haɗu ba, Allah ya haɗa mu. Don haka muna yi wa kowa fatan alheri, Allah ka sa mu gama lafiya. Kuɗi ba komai bane, rayuwa ba komai bace, kai fatan mutunci da alheri shine rayuwa da gama lafiya. Karka tona wani asiri, karka tona wani asiri, duk wanda ya rufa asirin wani Allah zai rufa nasa. Mu burin mu kai Allah karfa mana asiri, alfarma annabi, duk abin da zamu yi tsakanin mu da Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ku MC Malam Ibrahim Sharu kan masoyin annabi ko da yaushe nake kowa fatan alheri. Nagode.